Assalamu alaikum. Yau mun zo muku da labarin mawaƙin nan Kawu ɗan Sarki, wanda tauraruwarsa ke haskawa a masana'antar Kano da halin yanzu. Idan wannan ne karanka na farko na shigowa wannan tasha ta mai albarka, ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu akai-akai cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Mawaki dai Kawu ɗan Sarki a halin yanzu tauraruwarsa ce ke haskawa. Ko ina ka bi a social media Kawu ɗan Sarki, Kawu ɗan Sarki. Shin kuna son ku ji tarihin Kawu ɗan Sarkin nan da waye shi? Ku biyo mu a wannan tasha ta mai albarka. Shi dai mawaki Kawu ɗan Sarki ya fito ne karkashin kamfanin Rarara Multimedia. Wasu suna ganin cewar wai ba hakan bane, ta ya za a yi mawakin siyasa ya raini mawakin soyayya? To ai kaɗan kenan daga ikon Allah. Kuma mawaki Kawu ɗan Sarki zai saki albam ɗinsa a wannan sabuwar shekara da muke ciki 22. Sai dai bai bayyana sunan albam ɗin ba, amma a wani fira da aka yi da shi ya bayyana cewar zai saki albam. Kuma mawaki Kawu ɗan Sarki ya zo da wani salo na daban, kamar yadda aka saba duk in sabon mawaki zai bayyana zaka ji ya zo da salo nashi na daban wanda sauran mawakan ba sa amfani da shi. To shi kuna so ku san wani irin salo ne Kawu ɗan Sarki ya zo da shi a waƙoƙi Hausa? Kamar yadda mawaka suke cewa dango a waka, to shi Kawu ɗan Sarki haka yake gudanar da salon waƙarsa. Idan yayi dango ɗaya, mace ma mai amshi sai ta yi dango ɗaya. Majority waƙoƙinsa a haka da Kawu ɗan Sarki yake yin su gabaki ɗaya. Shi ne wannan salo da mawaki Kawu ɗan Sarki ya zo da shi, wanda a kan sani ya fara yin haka. Ga mai son jin tarihin mawaki Kawu ɗan Sarki, sai ka kasance da wannan tasha ta mai albarka. Idan wannan ne karanka na farko, to ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka danna subscribe, muna so kai liking, kana kai sharing. Za ka iya yin comment akan wannan bidiyo da ka kalla. Nan gaba kaɗan ba da jimawa ba, za ku ji yadda firarmu ta kasance da Kawu ɗan Sarki, domin ya bayyana mana ainihin tarihinsa da nasarorin da ya samu da ma ƙalubalen da ya fuskanta a shigowarsa duniyar waƙa. Shin kai dai ka kasance da wannan tasha ta mai albarka. Mun gode.